na yi alkhairi ni kuma an yi min shaidi. Ku ji labarin Hamisu yaro dan kure wayo. Na yi alkhairi. Ku ji labarin wayo. Ga farkon waƙar mai saurare zo ka jiya, har mai tafiya don Allah kai ma ka tsaya. Ka ji labarin yanda abun fa yake tafiya. Ranar wanka an ce cibi bai buya. Na yarda da Allah haka dara ko ba a sauyawa. Ga labarin kai mai saurare ka tsaya ka jiyo. Wata rana ne ranar Juma'a fa ina zauna a cikin shagona wannan haka ne. Ina ta salatin manzo na mai kyan zane. Sai na duba agogo na domin in san karfe nawa ne. Na duba sai naga karfe 12:30 haka ne. Sai na ce bari in tashi sallar Juma'a na yi oyoyo. Na fito zan ɗau buta da ni in ebo ruwa. Sai ga wata yarinya kyakkyawa ce kuma son kowa. Sai ta buɗe gilashi ta ce mini zo nan baiwa. Sai na ce mata ni ne koko wannan ne nunawa. Sai ta ce waye mai kankana lemu na ce ni ne. Sai ta nuna fiya da apple ta ce su ne ta kaso in kawo. Na kawo mata bakin mota sai ta ce mini wai na shigo. Sai na ce mata a'a ta faɗan lalle sai dai na shigo. Muna haka jayayya sai ga ruwan sama ya fadugo. Na marasa ya zan yi ƙarshe dai motar na shigo. Daga zaunawa kan sirdi sai ga kudade ta girgo. Ta ce mini ga wannan na ce mata mine za a sayo. Sai ta ce mini waina wane ba komai za na sayo ba. A take na dimauce dan kudaden ba kaɗan ba. Sai ta ce mini namba na dan akwai magana babba. Sai na ce mata wace ce ke dan ni ban gane ba. Sai ta ce mini ba ta namban za na sani a gaba. Sai na bata kawai amman zuciyata tana mini wayo. Da fitowa a cikin motar sai ga fagira. Sai ta ce mini namba ta ce zan gara gira. Sai na ce mata ba komai sai in kin yi gira. Sai ta juya ta tafi ta bar ni cikin kura. Zuciyata na duka tara. Na yi alwala na tafi masallacin Nasarawo. Sallah roƙo na gun Allah. Allah kare ni shari koko matsala. Allah wannan mata kafi ni sanin wace ce. Allah kare ni da sharin ta kala da kairinta. Allah amsa mini roƙo na dan nan Abdullah. Kaunansa zikina dare da rana tana mini ciwo. Nan ne ƙarshen waƙar ka ɗaya kun ji ya masoyana. Ku biyo na ta biyun don ku ne 'yan amana na. Ku ji ya ƙare da ni da kwasto mana. Ku ji yanda na mata dare ita ko cin rana. Labarin na da yawa domin ku ne masoyana. Sai ku bi mu ayyutu namu domin samun sauran waƙoƙin. Hamisu dan kuri sunan YouTube. Ku danna mana subscribe masoyanmu. Mun gode. 08133187720. Naku Hamisu Lawan Dan Kuri. Ga labari.